turƙa shi. Gfresh ya ƙara jawo cece-kuce, inda dama ba sakin matarsa ya yi ba, kawai dai ya faɗa wa mutane cewa ta yi yaji. Hakan ya janyo jama'a suna ta tofa albarkacin bakinsu. Ta yaya zai zo dai mutane ya ringa kwantar da irin wannan? To amma bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Ba irin wannan matan ake saki ba. Ai irin wannan matan mata ne wanda ba sa sakuwa, wanda su ciki lafiya baka lafiya ne. Ciki lafiya waje lafiya. Wai wasu sun ce ai wani dan iska kawai ya je a Facebook shi ba ya rubuta wai zarmalulu na baya tashi. Wai su kuma mutanen da suke comment din ma wai na kasa gane su dodaddun ina da wai duk matsalar da take faruwa a Najeriya wai duba in ta dame ku ba, mutuwar auren Kano State Material kawai shine ya dame ku. Number one legendary, na yi convincing mutane fiye da mutum miliyan 3 da suke surutai akan wannan abin. Ya kamata a bani award. Shi yasa auren Kano State Material alkhairi ne, saboda yarinya ki ci arziki mangwaro binta siga kuma ki bar arziki a mazaunin shi. Mutuka raba takalmin kaza. I love you. Kuma bidiyoyin nan ni ne na goge su da hannuna. Ni na goge su da hannuna. Ni na canja da na ji wasu suna cewa ma ai account din sunan har yanzu yana nan a Mrs. Gfresh, sai na canja sunan sai na mai da shi Mimi Maryam Mimi Gombe, sai na mai da shi. To ta daina posting ra'ayina ne, iyalina in ce ta daina posting, yawwa ra'ayina ne kuma in ce ta posting, saboda haka yanzu ta daina posting. Yawwa shine magana. Kano State Material Gfresh Alamin, yawwa magana ake wannan, yawwa special mace ce, ya kamata celebrity wife ce wannan, yawwa wannan ya kamata a ɓoye ta a adana ta saboda binta siga mangwaro. La ilaha illallah, huril aini kun ga hannun binta. La ilaha illallah, ciki lafiya baka lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun cikakkun labarai na sassan duniya daban-daban da ma ƙetare kuma cikin gida Najeriya.